Babiana ba ta hanyar aure aka haife ta ba? Wallahi ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Tana da ƴan uwanta da aka haife su a hanyar aure, su suka ce ba su yarda da zaman ta ba, aka kore ta. Babiana ba gidan iyayenta take ba, kuma bata isa ta je gidan iyayenta ba. Uban da ke auren uwarta ba shine yayi cikin ta aka haife ta ba. Ki gaya wa kowa wannan zancen. To Allah ya shirye ta ta nasu. Ba ta shiryu ba fa wannan. Dade kuma ne ba ta haifo wannan ƴata ta bebiya ko menene? Anti James namu ta gargajiya. Bata ci wannan confirm. Na san gwagwatula ta je ta ba ta ba ma baban da sarkin ke fita. Za ta je sai kin duk kuwa wannan yarinya da ita take yawo ba ta da inda za ta. Amma ita take yawon bariki mai. Wallahi ba ta da inda za ta. Lokacin da suka je suka yi min gatsai da G fresh. Kana ji na don ubanka. Da suka min gatsai da G fresh. Da suka je cin pizza da yar suka zo gurin. Wani ma ya zo ya bada labarin nan da suka je hotel da yar ta je gurin. Ita da kanta ta ce mini baban yar, ni abin da fa na sani na ji ne fa ina faɗa. Ki ji mana Aunty Jamsi, ni ba na faɗa abin da wai ban gani ba ban ji ba. Kin sa akwai haƙƙi ranar gobe. Kar ka ma mutum kage wai don ko kana faɗa ko ka faɗa wani bakar magana akan shi, duk addinin mu bata ba mu dama mu yaka ba. Yarinyar ta confirm bebe ne, ta kira ni, ta akwai wannan korafe tana yawon bariki da yar. Kuma ko tana video za ku ji kowan yare saboda yarinyar sai aka take magana. Sai ta ce mu uban yarinyan ya karbe yarinyan da tsirecinta na farko lokacin da su sodili suka ci uwarta. Da tsirecinta na farko ya fita. To baban yarinyan aka ce yarinyan kuma tana da raini. Ba na so in kira suna ni jifresh ce daina ba su free popularity. Akwai abokinta ne ya ce yarinyan kurma ce, yarinyan za ta ka irin su 16 haka. Yarinyan tana iya ta mare ka. A'a ba ta kai ba. Yarinyan kuma na da raini kuma tana zuwan bariki da yar. Wannan jifresh ma social media ina. Akwai wanda ta mara social media. Ba na son kiran suna. Ba na son kiran suna ba abin da zai faru ba. Zan kira sunanka na kira sunan banza saboda na san me na faɗa kanka, amma ni ba zan baka kira free popularity bane. Na kira sunanka na kira sunan banza ne, amma kai in ka isa ka kira sunana. You understand? Ta mare shi. G fresh ma da za ta je gurin G fresh yarinyan ta ce. Ta gaya miki ba ta rayin da za ta. To baban ya sai ki bari gama miki Aunty Jamsi. Baban yarinyan da yazo ya karben sai yazo ya kara. Sorry, mun yi magana ni da ita kunne da kunne. Ta ce baban yarinya ya aika yarinya an karban yarinya. Sai na ce Babiana ai ya za a iya kula miki da ya, kin san babu ki kamar uwa. Ta ce no, baban yana da hali, yana da kuɗi, he can take good care of her, babu komai a ciki, I should stop worry. Na ce ni ba zaura ne, I know how I lokacin na yi faɗa kan yarinya na karɓa yata. Sai ta ce ma kar in damu. To bayan kwana biyu kuma da na gansu da G fresh da air da ta je ma iskancin ta gurin G fresh da air, sai nake cewa air sai nake ce ma G fresh to ko ƙarya ne ta yi min lokacin da ta ce baban yar ya karba air. Sai mana bari in gama miki Aunty Jamsi, ni abin da na ji da gani shi nake gaya miki ko gaban Allah zan maimaita. Sai nake tambayan G fresh na ce ba ta ce wai baban yar ya karba yar ba. Sai G fresh kai gaskiya to ko da ta muku ƙarya ne ta ce baban yar ya karba yar, wallahi har yanzu tana nan da yar ta ba wani baban yar ya karba yar. To kin ji maganar da na sani ba kari ba rai. Kina da yan uwan. To ni dai ban taɓa kana typhoid. Yan uwanta da suke yan uwanta da suke uwa daya. Yan uwanta da suke uwa daya ba. Babiana ta ban tausayi Allah. Wajen suke aure ba ma wasu ma. Babiana, come let me give you a hug my darling. Allah wasu. Oh my God, I pity you. Ba asali a shi. Babu. Inna lillahi. Ban taɓa typhoid ɗin uwarta ko ubanta ba. Ya sa ki ga kowa sar to ina uban yake wallahi. Iyayen kowa. Mu ba gara mu an san iyayen mu sun yi suna ana iya buga sunan sa ai musu sharri ba. Wani dan uwarsa ya fito da ubansa mana. Ai mu har gobe iyayen mu suna yi tunda ana kiran su. Matan da ta zo gaishe ni ne bona da suka tare. Wai sunan yariyan Babiana da nace su yi min addu'a.
sai suka ce wai Christian ce, sai na ce a musulma ce, wai wani irin suna ce. Wallahi. Allah sarki. Ban taɓa kallo wanda ta ce wai ya. Ubanka ma har a zagi ubanka ma shi ma ba karamin alkhairi bane ba. In dai shege ya kai shege wani ya fito da ubansa duniya ta ce ta san shi. Ku bar magana muna fada da Babiana. Idan ba tausayin Babiana ya kama ni yanzu haka ba Allah kada ya ba abin da nake so. Horar da aka Kai da tausayi ni yarinya neman abin tausayi. horarriya ce. Anti Jamsi. Assignment in kaɗai ya ishe ta wallahi. Ta fito da ubanta magani. Jibosho ya ce korar kare da Allah ku ce da Yar ma Babiana. ba ta da uba? Eh? Yar ma ba ta da uba? Wallahi ba ta da uba ita ma. Yar ma? Yar ma ba ta da uba ki gaya duk wanda kike so. Section sun baki amsa sayyada suka ce gaskiya ne Jimsi. Na rantsa da girman Allah yar ma ba ta da uba. Yanda ta zo haka ta kawo. Ta sa ka a gaba kuna faɗa. Har asibitin da aka haife ka sai Anti James ta yi ta kwakulo. Anti Jamsi. Na'am.